yal mangale de somse na facebook no make chekar chankatama tuli na wonkati yam pai tiyamana alhamdulillah zungo mamana anna muhammad kan yama nerme ni anna muhammad ntama so pelle la kashal tel anola ntapa anya anna muhammad sallallahu alaihi wasallam ziyara shali tiza shehu chama tizada alfa wunya wen manya saiful islam wunya saiful islam wunya saiful islam wunya timukaddami shari hadarafuni tizana saati shari ne karma titida alfan bala katala saati timukaddami chamla balama kala saati su'asil min puloni wa mallawa da din man tunda tuma shehu yalmangale shakka kulkani ka tin la an waka yan yalle tamshal kamna na tatalla an zan la wayur lan birnin su Allahu akbar ay yule fun wan yan radio da na binin bayyana kan yarna wun yato amma mino zan bida bin tum dilma mino za dam la bal kam am yi kar gorganda afa wadile tarika ta tijani ya mazo zo zo ma da palati shi ho konkonyo wadda ban yati Allahu akbar wadda ban yati ma mi ka double kafi bu a kullum mal ba mal double kullum mal ba mal bihi mal ban shaka wala na man su da za Allahu kan min shau wa kan min shau da zuwa ma tinan taslim ka sa'ati mun bar titi jani yana ma ta bona ta mallata zuwa annama zuwa ma mai alhamdulillah da dafin fili wani ya khalifatul akbar shi wa haji siba radiyallahu na'am fahmu ala fi na'am fahmu ala fi iza mika nun kurgun bala na wannan chako nun bana ma nan wala nan bana fiala da zuka wato can yala yala nan amma yan yulu yuma konko an ban ne na nata ta wato fini zuma wato da alfama shi Mohammed Amin imam sawaba wannan nan huso wancan nan da tijani ya bin shakka da damlikan wannan dirle amma shabu shi da yin sallara eh wai wai a wun bintu sa da shabu so min kawar yal mali kan bi kuma hatan ba wai za ala wun mushi wa min sawaba a wun afaya kaza ni yelo yato ashare mai karfa hago Allah eh ko katuma ko eh ko ka ko katala yi wani ntana ko ma mpe ko ko ya ana dazo afaya tuto yi polo in yalaka ni za ala wa yallana wun yato a kaza da tuwo ma annabi muhammad falko dimo kan yin wun fuka bi yal shalma eh mo yal shal kabna boko yal kabna tuwo ma dan kayan fefoi wa yamin shi wata janib yana bo shi ibrahima biyan eh wurde nan bu biyan wata limana kunya shal zaza amba kadina da zo ka butura mashi ta invatin ban bi akan boko tuma Allah takbir Allahu akbar din ne da din zo ka butura ta turma na mun cika da zo amin da harkatin malta ce ta kuce da yalmo to da zo ta da alfan bala zuma ta nan nan zo sun ta nan zamanin ma nan zo sun Allahu akbar zamanin wata nan wala ta nan zo sun Allah alhamdulillah alhamdulillah eh to in talma da ka ne un ga kulen yi na kai kuma titi janiya northern region tun kulli na ma shewa mini sababa ita kuina lokal kamin mini ilidan bon izo la ambara wasati bi wa basati man wun shi yan wani ngol bo wono mli abara wo ayi to wun yan ma to nin kam nusa dimi zungo da fala shi hotel ma da dala shi hotel zanya din ka fani mu malam abuzu malam audu malam audu atijani inda na bi malam audu amma ko kanyiro facebook ko tirdu yulma muhadarar ma na wun zo mu fana son ne fulni man mboshe ka wun mboshe man nan wala man mboshe so nukul palge ya ka mbogoti na zungo dan ko nan nan mama ka mboshe ka mino nan wo la no kanyara ne shew iliya kanyara buhamo ni dirfi la shelmo buham wayulma mala audu manon kulvir nan kulban wolle ni an kulban Allahu akbar ko ka ta shi wo so na kulnya nan da ban sha ma so ma kul pelme ka ba na wo won kam da ta solon wannan na labi su mu kallo yi su kallo yi su kallo ai ne ka so be da fon halka fituro ba na bata bugan Allahu akbar bata bugan ba bala ma da mai face problem jan tin so bane kerdin ne aban da lama gwan lambara zuma dan ka shi malam iliya ka ba zagina
tele pa me be te film kaso ma gba ga mala ire riga vo labr nyanga mala odu riga vo labr nyanga eh shoti jani mama go gwen gba ga mu vo ga labs nyanga na kula me shoti jani vo ga mu labs nyanga akule mbien ma yuti jani kaman shiu halifa na ku yel fumfoma ka akule ng bubla tasbah ma amma ka shoti jani wun jaya to amma dumi she ibrahim o jaya to amma amma ku to wani mala akutoban din nashal kam ba ban yan kara la hadara funin yan kan ya ka mitinum na nza ala biani ashe nin kan Allahu din ta halkati ne shiwa min sawaba fun zaman wala kazun ko yina yelma ba ko yin yelma kachap kajiya din nan ta fa lillahi alhamdu chamta fi saban hanya wan yel shamma wa min yel shamma afad falaka man wasu yurlum ko yin yela ko yin yela wan karam nya ban shau wan karin ya bin shakoya na hujja to niri karin ya yalle kazan da hujjata kaminan tutuwo du so kai ni salwo belan wo biyan wo nin ummi na tija ni ya kabe fanga kabe yinatin nan re kana yin be fan kanyar wata alma tija ayulin ya tija ni amma hadrafu na kadin ne aka tija ni sam to din cakan so falga din cakan so falgan balama ma ban yarma babu ya alala ako yote ban be tija ni ne zungo ni to yel ganar sa nan zo tinum zo tin kam tinum zo ai takbir ai kana tamaliyin ba tinum lahnu la tinum lah zo ti tamaliyin ba tinum nan ti tinum zo kan nirba lan girna ti yar so kam zo mun no yel kam tu zan kul bala eh yel bon film ma mai ku yi na ti yel wanto yel wa ma wo yel ban nan la eh ban sido ban tiyo fi karle muna fi ta awun bintu za ala shamma awun bintu za ala shamma da zo kam fafa da kai to ashe wamma yinati yel kabtuwo ma to buha ma boko yele wayamin istighfar bin salati bin la ilaha illa huwa dizo kam ba go taal zazan kul bala ma kan wata alam bala wamma gba tuma we chanta shi no kasudo ka peace of mind waktuna peace of mind din dan shi waktuna peace da wayam buha lo boko nin kan tuwo ma taal boko kutum kan tuwo ma wam fi ho mang lalama taal boko kul ni wata al kul ni la din wo kul fi fi obiyan ya ansa wam biyan ya ansa wo don yon wan bihi bako to bi homi su sangon bala to ne nan fuso bi min tu songo ni yelma la ilaha illa allah bi istighfar bi salati bi duso kaba tu wango ni don yun akul bi hirma kamal alafi to duso show Mohammed Amin imam sawaba na on pa mu daraja de falala nan ma zo tibmila yushalta la zambo wunna naibul halifati ala al itlaq zanti tijamiyan ma no daraja timil so kambili boka president yantu muka vice kutoto din yadi baza dilana ma insha Allah ta duzo tin sati son bala kan zan da ke muke nike je karcin facebook kun canka ta kan zan da ke in yar muridi bil kam won be gana ka be northern region ngo be kai na ta boblin wana za ya ka be famaman famin yan no hay so sa Allahu akbar in sati to won talama in sati Allahu akbar agbayen nashir bilati jani ya funi kadol shewti jani kadol shew ibrahim radiyallahu ta'ala no ka shewti jani shir borata dola ta dola bugu sirbti min ta dola ka shir sati le nin gbanin nan wala nin sati me biyan na sati na nalo kaman sati kaman kunin da kalmata shahada la ilaha illa allah wa shamma azallu hanna so bilan funi sati le ati yan na sati kala habyan nan don ta ci nan hadara ne tinin kafila to duzo min nan imanin muridin bil kam won bil wal kam northern region nan yadda ba fun sati ta kul yar mu zo ba pan sam la fai tijani ya ka ta kul mi be ta kul buwa ilida ba ke to zala ka ta jinna lafi so yan da ya to shaka ba na ilida mbo kamin kada ma ai attempt ilida ma a ayin ya ka minister shan ka furinga can dolo ma agwai yul furinga ma anto wannan shali to na wun san show Muhammad Amin bamba show Muhammad Amin imam sawaba annaib li hadha al mantika gaba da ya to surun jumalan nawun na wun cika tijani bi kam ka cikun ya kaso yin vogo da kan yula ko kaso da bi na wun cika lalaka da falati yan nan ma ka ta kunya kaso yin yelo kan yul tizango kan min a tizali da mata sati dalam hukumar su dodin da shalkam iko yuna la dadalin wannan dinda nan ya to ashalla da mallam na al waqf tabum ya to ashalla abu yili kan ko nyala nirito ay ba tabgo mun biya to ne
nyangane sampam nyangane sampam mfona wonso na won yuba mbon man yuba na won yurba sheikh Mohammed Amin nepam kabinet de leaders kaba kana na ma kasharmi ka jang lala kasharmi defo borla nan gwayin so na ko borun du wan aina ana wa man ana abara bo difan nan ba bor tin na zo katinum ka da ban sako bor nan gwayin tirma tin palan shiyo diyan ne shom katunal nan wala kada tin wali fa zahyine ibane din nan da maka so yanjala afade ya chamta tuwa to ma wako kanya kanya watin borno yidin na waka ka ban wala so ayya konko amma tin zanul yala bo zahyine kai sheshe Muhammad Amin sawa tin sango tin ja yara yara din ya shambala da zo na won fahmo daraja titi na won fahmo daraja titi na won cilo titi ne na won cako yulo nyanga ka banjati na wannan lala hannu sun wa izini fu ne iban dodo kanama na won da cako ti malga yule zayuno kam kab nyanya amin eh malle to ashal nin yale ba ida yan kul dal shamma in shehu na ti shehu be kala lan yale in shehu na bo amma ma kul mi a shehu ma bo to pam mai kam sure a shehu ne ma yaya amma an kulu bago ma da nan fa wala ta zambai man yarlan yilmo yum balan mai kunya ka bi a fusu san ka mino nin close ka mile kan tinya an shiro ka kan nan sanin man ngoma ne yankara ya mai sarra shal din karta ne ma ta bukatan yin fayin sa amma ana dun biyo san ka so ka ce ba din non biyan san wa amma cin mu asan layyala ma za ku bada shehu kulu buba amma kale mi umbogon shehun bala amma ba biya mu na so ka ce un tashe wuso sane in san ta bedala sane to ai kana da lango san ko ku yura na alheri wadan karta mu gwanna Allah ma nyanga ne mi shambal zo me na won bang mi yalala to i bang la lama ayan dilal barka ka bi mina yansa na yan tub chahi ka bi dilal barka yin dola fa kana kan sa an kul balo dina yan dola bi ka dola yansa ka dola yan tub chahi amma ai ban ka ku ta amala ina ne wai in ya shehu palle ta kan nula ta kan zanta wai shehu palle inda hana ba mi ta kan faccan shehu ya kada sani hadara fu ne ba karta mu ne ba mi لا تلتفت لغيره في العالم وكن كما لو كان دون عالم الله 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 نائب عن الله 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 نائب عن الله الله فخدعوا لشيء اقوم وعل يكون من المريد عند من اقل الله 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 عباد الله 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 عباد الله الله انا ان بما ده بنا ن ما شاء الله ولا سرما وانا علي شي ابراهيم من سن لكو زنتيا اي دولا شيخ كل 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 شيء tishi tishi hunama amma mi a shehu abai abu to la shehu ma marka malaka kace eh kuli zantuhu aku zantu abukata zada nan wala dan malaka be bukatan malaka yansu ba bukatan wala kadu male amma tato malanin je dinan nan da te a hankali tira mini karama wai ne ku cin belama ta kance cakance ma mai bukata mai san amma to zo na wanda san mai bukata na mal mai bukata yan kuli gubi shehu shama kuli gubi yalin no hayi hal no hata yaben gofa hal gwan gubi lafin yaran kafa ainan lala bukata da malaya da zo shehu izina da albarka addu'a na man kuto na addu'a to zo inam ka tiyana addu'a ti na won zo miya na won zo miya na won zo miya na won da na won da canya nyanga na won kuma su sa ban sun funi arziki funi dangarda za na su hudo funi na won zan mulatinya al-fatiha bismillahir rahmanir rahim غير المكذوب عليهم ولا الضالين شيخ مجاهد الاسلام نيا سوحاب ان شاء الله نعم شيخ بنغو ست يونغو ست انت مسؤول مع زغنا نعم تبنا على فوا عليك كمان تي كانت الجن كمان تشيخ سن وما تبار تجدي دي فاندا دانيا شي ابراهيم حلارا بنزو تزاي نولا نيا كلام نون تجدي بنزو شو ده اذا بنتشي ye ka ce ko ne tsalam wallahi tun garsa ne ne tun ana ta tajidi so kan non ni ya ga shehu da bana ta tajidi ta kare kuma ma to salatu alaihi wa sallam fa ani ga tijaniya bismillah Allah sallallahu alaihi wa sallam wal hadi sadak al mustaqim wa alaihi wa sallam wa tafaya tafaya ana fa haske insha Allah Şevo İlya Şevo İlya Tobiya Şevo İlya Tobiya